Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa MKZ Nobel TV. Idan wannan ne farkon zuwan kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. A yau insha Allahu za mu fara sabon littafi ne mai suna mahaɗin rayuwata. Littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u Ummu Affan. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan shahararren littafin ya ƙunsa. Littafin mahaɗin rayuwata babi na farko. Tafiya take a natse, sanye take cikin yunifom ɗin Islamiyya mai ruwan cincin bala wato faful. Tana rungume da Ƙur'ani mai girma da sauran littattafan addini. Kanta a ƙasa take tafiya kamar bata damu da kallon kowa ba. Da ganinta za ka gane natsatstsiyar yarinya ce mai hankali da tarbiyya. A shekaru ba za ta haura 15 ba. Daidai kwanar gidansu ta ji ana kiran sunanta, cak ta tsaya. Ba tare da ta juya ba, domin ta yi matuƙar mamakin kiran sunan nata da aka yi, kuma muryar namiji. Dole ta yi mamaki mana, saboda ko a layinsu ba duka mutane suka san sunanta ba, kasancewar bata cika magana ba. Babu ruwanta da kowa ba don girman kai ko rashin ɗa'a ba, kawai dai babu abin da ya dame ta da shiga sabgar abin da bai shafe ta ba. Matasan 'yan mata daidai da ita suna mata kallon mai girman kai. Kuma gashi ita ba 'yar kowa ba, sun sha sanar da ita hakan, har cewa suka yi ko don ta ga tana da kyau ne shi yasa take haka, amma ita ba haka bane, kawai dai irin halinta kenan. Ya ƙaraso tare da shan gabanta, a hankali ta ɗago fuskarta domin tunda ya ƙaraso kanta yake a ƙasa. Gabanta ne ya buga da ƙarfi, shi kuwa kafe ta yi da idanuwansa, yana aika mata da wani murmushi. Karo biyu kenan wannan saurayin yana tare ta a hanya. Farko ta dawo boko ne, ya tare ta, wancan karon ma sunanta ya kira. Anya wannan mutum ne ba aljani ba? Ta tambaya a zuciyarta. Bata sani ba, maganar zuci ta fito fili. Sai ji ta yi ya ce, ko ɗaya, ni ma mutum ne kamar ke Amira. Ƙasa ta yi da kanta, idanuwanta suka yi rauro alamar kuka. Ta ce, don Allah ka yi haƙuri, magrib ta kusa. Kar a ji ni shiru a gida. Ok, mu je in raka ki, ya faɗa tare da yin gaba. Bata da yadda za ta yi, dole ta bi bayansa. Tsayaye suka yi jera suna tafiya tare. Ita kuwa duk ta takura don ba sabawa ta yi ba, sai surutu yake yi mata, bata tanka masa ba har suka iso ƙofar gidansu. Juyawa ta yi za ta wuce gida, ya ce da sauri, haba Amira, ai kya tsaya mu yi sallama ko? Kwarjinin da yake mata ne ya sa ta tsayawa, gashi kuma ya yi sa'a bata iya gardama ba. Sam ba ta raina na gaba da ita. Ya ce, baki tambayi sunana ba? Kai, wannan mutumin ya fiye surutu, ta faɗa a ranta. A fili kuwa cewa ta, an fara kiran sallah. Murmushi ya yi, haka ne, bari in wuce kar na rasa jam'i. Sunana Almansir, sai mun ƙara haɗuwa. Wucewa ya yi ta bi bayansa da ido har ya ɓace. Almansir, ta ƙara nanata sunan a zuciyarta. Ta ce, gashi kyakkyawa fari tas, yanayinsa da jikinsa irinsa na Indiyawa. Juyawa ta yi ta shiga cikin gidansu da sallama. Anna tsugunne tana alwala ta shigo. Anna, sani da gida. Yauwa Amira, lafiya naga har an kira sallah yau baki dawo da wuri ba. Bata saba ƙarya ba, don haka kai sai ta rasa me za ta ce, kawai sai ta wuce ɗaki. Cire yunifom ɗinta ta yi sannan ta fito domin yin alwala. Bayan sun idar da sallah ne, Anna ta dubi Amira ta sake cewa, tambayar ki nake da kika shigo, ina kika tsaya, amma kin yi min shiru. Ƙasa Amira ta yi da kai, ban iya ƙarya ba, domin ba sabo na bane. Ko na yi, na san Anna sai ta gane. Cikin rawar da ido na saro mata komai akan haɗuwata da Almansir tun daga farko har zuwa na yau. Saukar da ajiyar zuciya ta yi tana kallo na ta ce, ki dai kula sosai Amira, don samarin zamanin nan sai a hankali, ba dukansu ne na ƙwarai ba. Ban ce babu na ƙwaron ba, amma samun na ƙwaron akwai wuya. Har yanzu ke yarinya ƙarama ce da bai gama sanin kanki ba. Kin san dai akwai wasu a gabanki. Don haka ki bi a hankali, ban ce kar ki yi saurayi ba, amma ki lura da kyau ki samu nagari mai son ki don Allah, domin duniyar ta lalace. Maganganun Anna sun shige ni sosai. Ni kaina ban da burin kula wani saurayi a yanzu, duk kuwa da akwai masu son kula ni. Fuska ce babu. Shi ma wannan na rasa ta ya aka yi ya kula ni, ko da yake ba cewa yana so na ba. Jin ana tada sallar isha'i ya sa mu miƙewa muka gabatar. Bayan mun idar na yi shafa'i da wuturi. Misalin ƙarfe 8:30 na dare babanmu ya shigo gida kamar kullum, domin dai sai ya yi sallar isha'i yake shigowa. Ina ji duk mutanen gida suka fito barandar gidan inda aka saba zama kamar kullum domin cin abincin dare.
A hankali na tashi na fita domin dole ne kowa ya fita sai dai idan mutum baya gidan ko ba shi da lafiya domin tun ɗazun Anna ta fita. Da sallama na ƙarasa wanda na yi wa mutanen gurin sannu tare da dukawa na gaishe da babanmu. Ya amsa cikin far'a. Ina jin lokacin da Inna ta saki tsaki tare da faɗin munafuka Simi muka so. Inna kishiyar Anna ce kullum haka take kira na. Ban ko kalli inda take ba na je na zauna kusa da 'yan uwana. Su ma ina zama dukansu suka ja baya suna hararata ban kula su ba. Na takure a guri ɗaya domin idan da sabo na saba. Tuwo aka zuba a ƙaton faranti aka ce mu ci gaba ɗaya. Mu duka muka sa hannu. Zafin da na ji ne ya sa ni cire hannu don ban son cin abinci da zafi irin haka. Gashi kullum tare ake haɗa mana in dai tuwon dare ne. Mu bakwai ake haɗawa dukanmu sun girme ni ce ƙaramar su. Amma haɗa mana ake yi. Kafin na ankara har sun cinye tuwon ko loma ɗaya ban yi ba saboda zafi. Ina matuƙar mamakin yadda duk zafin tuwon idan aka haɗa mana haka suke loma. Karimatu ta ce Inna mun cinye don yau Inna ke da girki. Ta ce a ƙaro muku ne. Sadiqa ce ta yi saurin cewa a'a Inna mun ƙoshi. Lura ta yi ni ban ci ba yasa ta faɗin hakan. Don haka suke mun kullum saboda tsabar mugunta. Anti amaryar babanmu ce ta miƙe tare da kama hannuna ta ce kin ga Amira zo mu je ki taya ni aiki a ɗakina. Na miƙe na bayan ta yaya ta ce kwa dai ji da munafuncin ku. Ba mu kula ta ba muka yi wucewar mu. Bayan mun shiga na zauna kan kujerar anti. Anti kuwa kicin ɗinta ta wuce da ke cikin falonta. Ta shiga sai ka ta fito da kula da filet da cokali ta aje kan santa tebur ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Sannan ta jawo shi kusa da ni. Ta koma ta ɗauko ruwan leda guda biyu. Ta dawo ta aje. Ita ma ta zauna ta buɗe kular. Jollof ɗin taliya ce ta man gyaɗa ta ji karas da green beans sai kamshi yake tashi gashi da zafinta. Ta zuba a plate ta ce matsiyatan banza akan tuwo suke wa mutane rashin mutunci sai ka ce suna cin ɗawisu. Ta gama zubawa ta ce mu ci ban yi gaddama ba domin yunwa nake ji sannan ni yar gidan anti ce tana so na sosai ga ta da kirki haka tana kyautata wa annata. Bayan mun gama ci muka sha ruwa muka buge da fira. Daga baya na je na wa Anna sai da safe na zo ɗakinta na kwanta daman idan ba girkinta bane nan nake kwana. Wace ce Amira? Malam Sa'ari Kabiru shine cikakken sunan mahaifinmu. Haifaffen garin Kaduna a unguwar Sanusi aka haife sa. Mahaifinsa Malam Kabiru ya daɗe da rasuwa sai dai mahaifiyarsu babu kulwa tana nan da ranta. Sana'ar Malam Sa'idu ita ce babban shago ne gare sa kasuwar kawo da yake sayar da kayan masarufi na hatsi dangin su shinkafa, masara, gero, alkama da dai sauransu. Ba laifi yana samun ciniki domin sosai aka san shi. Su uku ne gurin iyayensu. Babbar su mace ce Mommy Sakina shine na biyu sannan ƙaninsa Lawal. Mommy Sakina tana aure Abuja wani attajirin mai arziki take aure domin babba ne ɗan siyasa ne mai riƙe da madafin riƙon ministan Abuja. Yaranta huɗu biyu maza biyu mata shi ma Baba Lawan yana da mata ɗaya yaran su biyu a nan gidan muke tare da su. Matan babana huɗu ne domin shi mutum ne mai son tara mata. Matarsa ta farko Hadiza ita ce uwar gida. Wacce muke kira da yaya ba ta da girki ko kaɗan. Basifaffiyar mace ce ga yawan bin bokaye da malamai. Yaranta bakwai Kabiru da ake kira Abba shine babba. Duka gidanmu sai Sani da Salis sannan ƙaramin su Ɗahiru sai matan Sadiya da Karima sai ƙaramar su autar su kuma Mariya. Dukan su sun girme ni. Matarsa ta biyu ita ce Annata wato mahaifiyata sunanta Zainabu. Ita kuwa Fulanin Katsina ce kyakkyawa babana yana ƙaunar Anna matuƙa domin mace ce mai ladabi da biyayya ga haƙuri. Irin so da ƙaunar da yake nuna mata ne yasa yayi ta shiga ta fita domin ganin ta raba wannan soyayyar. Sam ta tsani Anna. Mu uku Anna ta haifa. Yayanmu Bashir ne babba sai yayata Maryam ni ce ƙarama a ɗakinmu. Kasancewar sunan kakata aka sa mini Hauwa'u yasa ake kira na Amira. Babanmu yana matuƙar ƙaunata kasancewar sunan babarsa gare ni da yaya Abba mu ne 'yan lele duk abin da muke so yake mana idan an yi magana ya ce mu ɗin iyayensa ne. Hakan ya sake rura wutar ƙiyayya a zuciyar 'yan gidanmu. Komai ya gani sai ya saya min. Ni kaɗai ce a gidanmu nake makarantar kuɗi sauran duk ta gwamnati suke zuwa. Wannan abu yana saka su baƙin ciki. Uwani ce matarsa ta uku wacce muke kira Inna ita ma ba ta da kirki ta fi kowa tsanata a cikin gidan. Ita yaranta biyar duk mata Sadiqa ce babba sannan ƙannenta Kubra Asiya sai Fati da ƙaramar su Amina. Sadiqa ta fi uwarta makirci da
Sadiqa ta fi uwarta makirci, ba ni da abokiyar faɗa wacce ta fi ta kima kuma ta girme ni. Salamatu ce amarya wato anti, ba a fi wata 5 da auren ba, yarinya ce domin bata wuce sa'ar yaya Abba ba. Yarinyar abokinsa ce ya aura, ba wai son sa take ba, dole mahaifinta ya mata. Ba laifi, tana da kyawu ga wayewa da ilimi domin sai da ta yi digiri aka mata aure. Yanzu haka ma tana aiki ne a wani kamfani. Shi yasa babu ruwanta da kowa na gidan. Anna ce kawai take wa magana don sosai suke shiri. Tana bata girma sosai, jininsu ya haɗu da na Amira tana son ta sosai, hakan yasa su ma 'yan gidan tsanar antin, domin yaya da inna kansu haɗe yake. Ɓangaren anti ya bambanta da na kowa don ita babban falo ne da ɗakunan barci 2 da kicin da toilet duk a falon. Saɓanin sauran ukun matan, duk ɗaki ɗaya da uwarɗaka ne, sai kicin da toilet duk a waje guda ɗaya suke amfani da shi. Anti abinda ta yi niyyar yi shi take yi, domin tana da goyon bayan babanmu don kun san amarya kuma yarinya duk ita ce ƙarama a cikinsu. Gashi ko haihuwa ba ta yi ba, sam baya adalci, domin mu za mu karya da koko ne, ita kuwa ti ne da biredi da su madara Milo da sauransu. Gurinta za ka ga taliya, indomi da su nama, kifi, amma cikin gida saɓanin hakan, don ma antin na hana sa ta abin da zai yi a kanta ya fi haka. Shi yasa ni wani lokacin gurinta nake cin abinci, domin girkinta daban take. Sosai take wa su yaya da inna birki idan suna iskancin su, domin ita ta gaban goshi ce yanzu. Komai ta ce baba yayi shi yake mata, ko babu wani asiri da ta masa, kawai duk tsabar son da yake mata ne, ko dan ya ganta ƙaramar yarinya ne akan sauran, oho. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai kusance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Mu kasance lafiya, kar dai a manta da danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.